sallallahu alaihi wasallam a hadisin Huzaifa Allah ya kara masa yadda yace fuddilna bi thalathin ju'ila sufufana ka sufufil mala'ika wa ju'ila lana al-ardu masjida wa turbatuha tahura. An fifita mu da sauran manzanni da annabawa da abubuwa uku muhimmai. Na daya an sanya safun mu kaman safun mala'iku, shi yasa in kaga wani addinin sai abin ya baka mamaki, wai addinin ne kuwa? To an shiga barkatai, ana tafi, ana kiɗa, ana rawa, ana juyi, mata da maza, kuma wai da sunan bautan Allah. Shi yasa waɗannan masu bin titi da kiɗa suna gwatso, ai nan suka samu hatta ya su ba. In ka duba littafin ɗariƙa ya ƙudatul farida, can ƙarke akwai wani malami da ya wasu baitoti yana cewa Allahu la yu'badu bi talahi wala bi darbil alatil malahi wala bi tasfiqin li waqti zikri tilka ibadatin li ahli al-kufr. Yace dalilu na fi suratul anfali. Kaji ko? Yace ba abauta ma Allah da wanki, ba abauta ma Allah da kayan kiɗa, ba abauta ma Allah da tafi. Bauta ne na ahlul kufr, waɗanda ba mu'minai ba kafirai. Sai ce ku karanta suratul anfali, hujjan mu nan. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'a wa tasliya. Ce dalilin mu kenan. Kuma yasu ne suke makan su raddi fa. Tsakanin qadiriyya da tijaniya, dan tijaniya ne ke ma dan qadiriyya raddi mai cewa shafa ka bani na shafa. Kai shafa ka bani na shafa. Kada dai. Faɗi gaskiya kada, ba wani maganin shafawa. Allah ka gane da wanda bai gane ba, wato abin da ban tausayi wallahi. Ka ga ƙato da gemu da rawani ya ɗauki ganga yana bugawa yana ta tsalle, sai ka ce biri shi ne sarkin ƙiriniya fa, ko ba haka ba ne? To ya Allah ka shiri bayi. Sannan waje ilan nan al'ardu masjida, amsa mana masallaci, afuwan duk wata fuskan ƙasa, doron ƙasa ta zama masallaci. Yani duk inda sallah ta kama ka, idan ba masallaci ka yi a nan, masallacinka ne. Kaga Yahudu sai sun je sauma'a, Nasara sai sun je kanisa, muku a gona sai mu yi sallah. Ka yi aiki ka gaji ba kowa a zuhud ta yi, sai ka tashi ka kakkaɓe jiki ka ɗan gangara rafi ka wanke jikinka ka sha ruwan sanyi ka zo ka tada kabbara kai alola kai sallah. Allah kuma ya yaba ya ansa. Addini yusrun wa shari'atu samhatun wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Ba wani wahala addinin musulunci. In ka ga wahala to wani ne ya shigo da wani abu ya ce musulunci. Sai a baka wuri di kafa 1000 a ce ka yi cikin carbi kaza yawa kuma kullum, amma na Allah fa subhanahu wata'ala da tasbihin da kabarbarin da hamdalan duka 100 ba ɗaya ne. Sai ka cike na 100 da kalmar shahada, shikenan cikin sauki ka tashi ka je ka kai hankanka. Sannan ƙasar da ke fuskan doron ƙasa in ba ruwa an mai da shi abin da za mu iya tsarki, ka yi taimama. Tsarkin nan babba ce, janaba ce ba ruwan wanka, ko tsarkin nan ka zaga ban ɗaki ne ko ka yi hutu, sai ka yi taimama cikin sauƙi, sai ka yi ibada ka Allah ya amsa. Daidai kake da wanda ya yi wankan janaba ko wanda ya yi alola lokacin da alolarsa ta karye. In ba musulunci ba ina kake samun wannan kayan daɗi, kayan sauƙi. Ci gaba. وإن كانوا duk da yake waɗannan mushrikai masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam